What? Me kuke faɗa kai? Kai, me faru kuke faɗa kai? Dan Allah faɗan me kuke tun ɗazun an raba kuke gida buwa ne. Wai a ce wannan yarinya yar gidan Malam Hudu ya ma yar shari'a bakwai yayi wa Muryan nakasassu. Mr. Autawe kyale nuwo gabaruwanka dakikantan nan ya taba ni dole yawan tanka a ce an mai da fyaɗe kamar cin dan bagalaje sai ka hanko da kikin kato na haura gidaje ya danne ruwa ya danne diya baruwansa ya danne yar makoci ya danne kawar kanwarsa ka darasa ko da an kama shi sai an sake sa masu fyaɗe shege ka fasa mutanen gari in mun kama jaki mu yanka sa mu daina kaiwa hukuma to ba sa hukunta sa cin baka tausayin mata ne dan ku kai ko za ka yarje a yi wa kanwarka ko babanka to ka san wacce kai wa har abada ka cuce ta ka mai da yitta abun sai gumi a kuma kota da ya dangin ka akwai mai yadda ya aure ta to ko ya aure ta wata ran sai ya goranta mata karshe sai dai ya fata wanda babu sansaranta ba kuma auren dole ba dan ka tarwatsa gobanta mahukunta abin da kuke Allah ya muku idan an mana ku share Allah sa yi wani watakila kan ya sa ku gyara goban ku kun ci ku gyara Allah sa yi wa iyayen